Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan da yanda kuke gani shine madarasatu Abi Huraira litahfizul Qur'an. Nan muna nan tare da malamai da dalibai, ana niyyar fara karatu kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tarbiyyar dalibai haɗin kai ne tsakanin malamai da iyayensu. Yana ɗaya daga cikin tarbiyyar yara nuna musu shiga irin ta addinin musulunci, musamman a zamanin nan da muke.